Idan za mu iya tunawa, gwamnatin da ta gabata jihar Zamfara ta ɗauki nauyin wasu matasa a jihar a shekara ta 2020 domin su yi karatu a fannona daban-daban a jami'ar ƙasa da ƙasa ta Cyprus. Sai dai bayan shekaru suna gudanar da karatu, ɗaliban sun maƙale saboda bashin da jami'ar ke bin ɗaliban, wanda ya shafi kuɗin makaranta, wurin kwana da dai sauran wasu matsaloli daban-daban. Yayin da yake wa manema labarai bayani kan halin da ake ciki, shugaban kungiyar iyaye na ɗaliban Zamfara a Cyprus, Ibrahim Tudu, ya bayyana cewar akasin ikirarin da mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara kan sha'anin harkokin yada labarai Mustapha Jafaru ya yi na cewar ɗaliban sun ƙi dawowa duk da an ba su tikitin jirgi. Rashin dawowar ya faru ne ba bisa son ransu ba. Ya bayyana cewar rashin biyan bashin dai ya sanya jami'ar ta riƙe takardun karatun ɗaliban, lamarin da idan har suka dawo zai zama sun dawo ba su da wasu takardu ko kuma wata makoma. University har yanzu tana riƙe da takardun yara ba, da waye ɗinsu, da neko ɗinsu, da wata certificate da sun katai da nan, duk makaranta na riƙe da waɗannan takardu. Waɗanda dawo wasu nan ba waɗannan takardu ba wani amfani. Dole sai an neme su domin a sake samun shiga wata makaranta. Muna kiran gwamnati mu ji sakamakon wannan. Turi ya bayyana wasu muhimman abubuwa, ciki har da rangwamen bashi na euro 71,000 da jami'ar ta yi bayan kokarin da iyaye tare da majalisar malamai ta jihar Zamfara suka yi bisa ga umarnin gwamnan jihar Zamfara. Ya kuma bayyana cewar ɗalibai 23 sun kammala karatu duk da bashin, yayin da wasu 16 suka dawo ƙasa Najeriya a kwanan nan. Wasu cikinsu an tuso su ne a yi da kotun nasu saboda ba su da permit. Irin abin da muke gudu ya faru ga wasu, an turo su. Wasu kuma da kansu voluntarily sun biyo hanya sun dawo saboda suna ticket na gwamnatin Zamfara. Ɗaya daga cikin waɗanda suka dawo, wanda shine shugaban ƙungiyar ɗaliban Zamfara a jami'ar, ya bayyana irin halin da suka tsinci kansu ciki, inda suka fuskanci matsaloli da dama, ciki har da korarsu daga masauki da kuma ƙarancin abinci da sauran ƙalubale. Da karatunmu saboda wannan bashi 2022 ba a ba yara abinci ba, to wannan abun ya kan sawo musu damuwa, musamman ɗaya mata, saboda ba su da composure ta ɗaukar damuwa ko wani abu. To na bar su cikin matsanancin mawuyacin hali. Ɗalibai da dama waje suna kwana a waje, ba a cikin accommodation ɗinsu ba. Iyayen ɗalibai sun sake roƙon gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da ya gaggauta biyan bashin da ake bin su domin sauran ɗalibai su kammala karatunsu su dawo gida. Haka kuma sun yi kira ga mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara kan sha'anin harkokin yaɗa labarai da ya daina siyasantar da al'amarin, tare da tabbatar da cewar ingantattun bayanai ne kawai ake sanar da jama'a. Bello Sani Maradun, labarun NTA.